A wannan bidiyon insha Allahu za mu nuna muku wasu application guda biyu wanda suna da matuƙar amfani akan waya. Ina mai uwana maza da mata barka da warhaka, barka da ziyartar wannan shafi na mai suna SACTech TV. So kamar dai da muka bayani insha Allahu a wannan bidiyon za mu nuna muku wasu application guda biyu wanda suna da matuƙar amfani akan waya. Application na farko misali zai baka dama akwai lokutan da zaka ka ajiye wayarka, to akwai mutanen da zaka suna tattaɓa ma waya. To wannan application ɗin zai taimaka a cikin lokacin da ka ajiye wayarka mutum idan ya taɓa zai ɗauki hoton mutumin cikin sauƙi ba tare da matsala. To kamar yadda kuke gani wannan shine application ɗin, kuma za ka iya samun shi a Play Store. Kamar yadda kuke gani inda yanzu zan shiga cikin Play Store na wayata, kamar yadda kuke gani na zo wajen rashi sai na rubuta sunan shi kamar haka. Kamar yadda kuke gani za a bani application ɗin gashi nan sai in ɗauko shi. Bayan ka ɗauko application ɗin kamar yadda kuke gani idan ka shiga cikin shi shikenan yanzu nan zai baka dama ka danna nan. Bayan ka danna kamar yadda kuke gani za ka ba shi notification, ma'ana za ka ba shi dama domin ya fara amfani. Kamar yadda kuke gani za ka zo daidai nan ka same shi sai ka danna nan. Bayan na gama nan kamar yadda kuke gani shikenan yanzu application ɗin ya seti yanda ake buƙata. So sai ka zo wannan ɗige-ɗigen guda uku sai ka danna daidai wannan gurin. Misali idan mutum kana so kawai daga yayi ya fidda code sau ɗaya application ɗin ya ɗauki hoton shi, to sai ka zaɓi wannan na ɗayan. Idan kuma sau biyu kake so ko sau uku sai dai ka zaɓi ra'ayinka. Bayan ka yi haka kamar yadda kuke gani kawai shikenan yanzu mutum inda misali zaka ajiye wayarka sai wani kawai ya zo ɗauki ya dinga hawa mai hudda security da ke kan wayar, to kai tsaye application ɗin zai ɗauki hoton shi. Idan ka zo ka hudda sai ka zo ka shiga cikin application ɗin, ko kai tsaye zai nuna maka ga hoton wanda ya zo ya yi ƙoƙarin ya fidda security na kan wayarka cikin sauƙi ba tare da matsala ba. Application na biyu shine misali akwai wasu lokuta da zaka ga wayarka ta rage ƙara ba ta da volume, to wannan application ɗin zai taimaka wajen ƙara ma wayarka ƙara cikin sauƙi ba tare da matsala ba. Kamar yadda kuke gani wannan shine application na biyu, shi ma za ku iya samun shi a Play Store. Kamar yadda kuke gani inda za ka zo ka shiga cikin Play Store na kan wayarka, kamar yadda kuke gani idan ka zo wajen research ka rubuta sunan shi kamar haka. Kamar yadda kuke gani kai tsaye za a ba ku shi sai ku ɗauko shi. Idan ka ɗauko application ɗin kamar yadda kuke gani kai tsaye idan ka shiga zai baka dama nan kun ga daidai nan wannan gurin da kuke gani sai ka ja shi. Misali sai ka kai volume ɗin ƙarshe wannan gurin kun gane shi nan shi ma ka ja shi ka kai shi ƙarshe. Kenan waɗannan wuraren za ka kai su samfursa, ma'ana volume ɗin ƙarshen volume. Idan kuma kana buƙata sai ka zo nan settings kun gane shi, shi ma sai ka zo wajen parameter. Bayan ka zo kamar yadda kuke gani sai ka zo daidai wannan gurin shi ma nan sai ka kawo shi samfursa. Bayan ka kawo shi nan kamar yadda kuke gani kawai kai tsaye wayarka za ka ji ta ƙara ƙara, volume ɗin ya ƙaru sosai fiye da yanda yake a da. To duka dai 'yan uwa nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Kada ku manta ku danna mana alamar like sannan ku yi subscribing domin samun sababbin shirye-shirye masu amfani makamantan wannan. Sannan ga wanda suke tambaya ko kuma neman ƙarin haske ku bayyana ra'ayinku a comment. Mun gode.